Babu daɗewa harin 'yan bindigar daji zai yi ƙaura daga jihar Katsina. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauki ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Sanata Kabir Barkiya, sanata mai wakiltar mazaɓar Katsina ta tsakiya, ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba za a nemi 'yan bindigar daji da suka addabi jihar Katsina a rasa. Barkiya ya sanar da hakan ne a yayin da yake jawabi ga manema labarai a majalisar dattawa da ke garin Abuja a ranar Alhamis da ta gabata. Babu shakka 'yan bindigar sun gigita jihar Katsina, amma dakarun sojin Najeriya da kuma hukumar 'yan sanda suna iya ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen 'yan bindigar a ciki da wajen jihar. Babu daɗewa za a nemi masu laifin a rasa. Masu ruwa da tsaki a jihar Katsina sun haɗa kai wajen kawo ƙarshen 'yan bindigar, wanda kuma babu shakka zai zo ƙarshe nan ba da jimawa ba. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa gami da yin sharing ga 'yan uwa da abokan arziki.